zuciya ta yi kuka da dadewa, shahadar Zahra na yi tunawa, yar ma'aikin shugaba gun annabawa, akan ta ta'addanci shi aka yowa, a bayan wafatin manzo nawa, da kwanakin da babu dadewa, gidan Zahra suka yi afkawa, da ta'addancin da bai musultuwa. Kyauran gidan ta kai karyawa, ya san Zahra tana bayan kyauran, amma da ƙarfi yake dannawa. A jikin kyauran nan da akwai kusa, jikin Zahra kusan ta yi hudawa, sun karya awaza na Fatima Zahra, wanda ma'aiki yake nunawa, ya ce Zahra tsoka ce ta jikin jikina, komai aka manta ni aka yi wa.